za a faɗaɗa abun sosai don har za a ije kyauta ma wanda za a yi kun ji kenan wannan shi madama za a selecting yawa kuma ka ga maganan kwallo to ya rudar da ni sosai da fari ana daukan kwallo haramun ne zunubi ne mai yin ta kaza da kaza da kaza da kaza kai shikenan sai aka ce kuma ga wani an daga wani wuri Islamic Center a Spain za a sayar da shi sai wani dan kwallo daga nan Africa ya cire kudin kwallo sai je saye wannan wurin gaba daya sai ya mayar da shi santa na musulmai na'am to kaga dai koda sauran kwallaye haramun ne to wannan nashi halin to irin shi ne muke son Shehu ya kai mu shekara mai zuwa amma sunan kafa sunana Muhammadu da ANTY muna godiya shekara mai zuwa ba wani aya sai mun yi training kwana uku kafin da ku na awai jihar Nasarawa wannan aminin naka nan fa shi na to ai zai iya gabatar da kansa da kansa malam kai daga ina Abdulmajid Maji da kansa to muna godiya dukkan mu ana masoyan dodo dodon ma masoyan to muna godiya